Masu sauraro assalamu alaikum, barkanmu da warhaka kuma sannunmu da sake saduwa a cikin ci gaban wannan shiri na duniyar mawallafa. Adamsu ya yunkuro ya tashi zaune ya ce, me haka za ki shigo kuma ki fita da sauri sai ka ce wacce ta ga wani abin tsoro. Ku fatsiyar 'yan matan Hausawa kenan, kun cika gidadanci, ki dawo mana. Ta ce ba zan dawo ba, sai dai ka tashi ka saka kaya a jikinka sannan sai in dawo. Adamsu ya yi murmushi. Sha'awa tana daga zaune bakin kofar ɗakin, sai da ya gama kintsawa sannan ya kira ta. Ta shiga cikin ɗakin, ta ajiye masa faranti mai ɗauke da kulolin abinci. Ta dube shi ta ce, to ko kai fa, ai hakan kafi kyan gani. Ya yi murmushi. Ta ajiye farantin ta juya za ta bar ɗakin. Ya ce, a'a ina kuma za ki je? Aikin san ƙarya kike ki kawo min abinci ki ce za ki tafi, ba za ki zuba min mu ci tare ba? Kin san tun zuwa na garin nan ba na iya cin abinci kowa sai ke. Sha'awa ta yi murmushi ta ce, to bari na zuba maka, amma fa ni ba zan ci ba. Ta durkusa a gabansa tana zuba masa abinci. Ta tura plate din a gaban shi. Ta yunkura za ta tashi ta bar gurin. Yayi sauri ya cafko hannunta ya riko. Ta daga kanta ta kalle shi gami da kokarin kwace hannunta, amma ta yi yunkuri ta kasa. Ya kalle ta ya ce, haba yarinya, ya za a yi na rike miki hannu ki iya kwacewa? Ai karfin ba ɗaya bane. Ta maraice murya ta ce, naji, ka yi haƙuri yayana. Ya tsura mata mayatattun idanunsa ya ce, sai dai idan kin amince za ki zauna mu ci abincin tare. Ta yi shiru bata ce masa komai ba. Hakan da ya gani ya sa ya kuma matsin hannunta. Ta saki yar siririyar ƙara cikin shagwaba ta ce, zan ci abincin. Ya ce oke, ki fara ci in gani. Ya saka mata cokali cikin plate ɗin da ta zuba masa abincin. Sun gama ci. Sha'awa ta ce, ya Adam, idan an jima za ka kai ni kasuwa. Ya ce to, kamar karfe nawa zan kai ki? Ta ce karfe 5, domin idan rana ta yi sanyi kasuwar ta fi daɗin shiga. Ya ce haka nan yayi. Ta ce zan je na gyara gobe ɗakinta. Da yamma falon cike yake ana ta hirar zumunci tsakanin mahaifin Adam, Alhaji Bashir dan boko, da mahaifiyar shi Hajiya Maimunatu. Sai gwaggwan Sha'awa hira suke sosai gami da barkwanci. Sha'awa da Adam suka fito da nufin zuwa kasuwa. Hajiya Maimunatu ta ce sai ina kuma. Sha'awa ta kalli Adam, shi ma ya kalle ta. Suka yi wa juna musayar murmushi. Adamsu ya ce za mu je kasuwa. Dadin Adamsu ya ce to bari in ƙara muku kuɗi. Ya saka hannu cikin aljihu ya ciro kuɗi masu yawa ya miƙa wa Sha'awa ya ce, gashi ki ƙara ki sayi kayan kwalliya. Ta durƙusa a gaban shi ta amsa gami da yin godiya. Suka jera tare suka fice daga cikin falon. Sun yi matuƙar burge iyayensu. Da daddare Adamsu ya yi shiri cikin ƙananan kaya. Sanye yake da riga t-shirt marar hannu ruwan ɗorawa da ratsin fari, sai wando jeans blue. Kafarsa sanye cikin takalma sau ciki. Ya saka bakin tabarau a fuskarsa. Ga kamshin turare yana tashi a jikinsa. Ya fito daga ɗakinsa ya nufi gurin da aka tanada domin ajiye motoci. Ya ɗauki ɗaya daga cikin motocin ya fara jan motar cikin nishaɗi. Hanyar hotel ɗin da Aleru take zaune ya nufa, domin tun wayewar garin yau babu abin da yake ci masa zuciya irin tunaninta. Ya faka motarsa ya fita. Mata ne a tsaitsaye a wajen, kowace ta yi shiga ta fitsara, shiga ta rashin mutunci. Duk inda ya bi ya wuce sai ya samu wacce ta yi masa tayin kanta, amma duk a banza suke, domin kodar babu wacce ya ji ko kaɗan na santa a ransa. Ta kusa da ɗakin Aleru tana yin tozali da Adam. Ta yi saurin sakowa daga kan bakin kofar da take tsaye. Ta ƙaraso gurinsa tana tafiya tare da wani irin salo. Ta yi tsaye a gaban shi tana yi masa wani hatsabibin kallo cikin jan hankali. Ke me haka? Ba na son shashanci. Ta kada idanunta tare da rausayar da kanta gefe daya. Ta ce, haba baby, ya za ka yi min haka? Ka zo zan maka komai kake bukata. Tana faɗar haka ta yi kan shi. Ya yi sauri hankaɗe ta, ballantana da ya tuna maganar da take ce masa. Ita fa tana da matukar kishi fiye da tunaninsa. Ɗakin Aleru ya nufa. Yana shiga ɗakin ya hango ta kwance sanye take da riga shed mai dogon hannu fara,
sai wando tirikwata irin mai bin jikin nan. Kanta ta sha kitso kalaba ƙanana wanda ya sha ƙarin gashi. Wato doguwar sarƙa fashion ce ta rataya a wuyanta, ta yi matuƙar yi mata kyau. Ga ƙamshin da ɗakin da jikinta suke yi. Tana ganin shi ta yi sauri ta taso daga kan katifar da take kwance, ta iso gare shi, ta kalle shi tare da lumshe idanunta, ta riƙo hannayensa tana murmushi ta ce, ban yi zaton za ka dawo ba, hankalina ya yi bala'in tashi, na yi zaton ba za ka dawo ba. Oh my god. Nan fa suka yi murmushi dukansu sannan suka ci gaba da aiwatar da masha'arsu. Sha'awa tana jin isowar motar Adamsi ta yi saurin fitowa domin tarbar shi. Yana fitowa daga cikin mota, Sha'awa ta ce, ya Adam, tun da ka fita sai yanzu, ina ka je ko kana gudun budurwarka ne? Ya yi murmushi bai ce komai ba, ya yi gaba ta bi bayan shi. Sun iso cikin falo, Adam ya fada kan kujera ya zauna. Sha'awa ta yi tsaye gaban shi ta ce, ya Adam, na yi maka magana amma baka tanka min ba, ko na yi maka laifi ne? Ya kalle ta amma bai ce mata komai ba. Hakan da ta gani ya sanya ta yi fushi, ta juya da nufin bar masa gurin. Ya yi saurin riko mata gefen riga, ta waigo gami da hararar shi. Ya yi murmushi ya ce, please sister, kada ki yi fushi da ni. Ta ce, to saboda me ina yi maka magana za ka yi banza da ni? Oh sorry, wallahi din na gajin. Da kai me ka gaji? Ya yi murmushi ya ce, ba fa na son yawan surutu, jiki ki kawo min fura mai sanyi na sha. Sha'awa ta yi shiru tamkar bata ji shi ba. Adam ya kalle ta, ya ga ta yi wani cikin da fuskarta, a dole wai ita fushi take. Hakan ya yi matukar bashi dariya, ya bushe da dariyar. Sha'awa ta kuma tubure masa, tana magana cikin shagwaba, har da wani diddira kafafu, sai ka ce wata karamar yarinya. Ya Adam, saboda me kake tsokana na? Shi ma ya kuma maimaita abin da ta faɗa, yana kwaikwayonta yadda take magana. Ya ba ta dariya, don haka Sha'awa dariya take sosai, ta nufi ciki domin ta kawo masa furar da ya bukata. Ta dawo hannunta ɗauke da kofi na fura ce mai sanyi wacce ta sha nono kindirmo. Ta sunkuya ta miƙa masa, ta zauna yana sha suna hira har da kyalkyala dariya. Cikin hirar tasu ne rigima ta sarke tsakanin Adam da Sha'awa, wai sai tsiya yake yi mata, wai ya fi ta kyau. Ta ce, ai wallahi ka faɗa ne don dai ka ji daɗi, amma ai na fi ka kyau nesa ba kusa ba. Ni ban ga abin da zaka nuna min ba in ba farar fata ba, kuma ni ma ai ba black din bace. Ta faɗa haka ne tare da murguɗa baki. Sha'awa, ni kike murguɗa ma baki? Eh, tana faɗar hakan ta ruga da gudu ta nufi ɗakin baccinta, ta rufe ƙofa. Daga baya kuma ta buɗe ta leƙo, ta yi masa gwalo, ta mayar da ƙofar ta rufe, tana dariya. Da yammacin ranar yau, Sha'awa ta fito cikin shirinta, sanye take da atamfa sufa kalar ja da ratsin yalo, sai ratsin baki. An yi mata ɗinkin riga da siket, ta yi matuƙar kyau. Ta fito zuwa cikin falon, babu kowa a ciki sai Adam. Shi ma kuma shigowarsa kenan. Ya kalli Sha'awa ya ce, haɗuwa kenan 'yan mata a dangare. Sha'awa ta yi murmushi tare da langwaɓe baki da kai gefe guda, ta ce, ya Adam, na yi kyau? Ya ce sosai ma, ai na san idan kun je gurin bikin nan sai kin doke duk 'yan matan gurin, saboda sai kin zama tamkar Zara a cikin taurari. Ta yi murmushi da jin yabon da ya yi mata. Jakar hannunta ya riko ya ce, mu ga jakar. Ta ce, ba zan bayar da jakata ba. Saboda me? Saboda tawa ce. Adam ya ce, aiko bari ki gani, sai na amsa ko da ƙarfin tsiya. Ya kama kici amsar jaka. Sha'awa ta sakar masa, ya buɗe jakar ya kalle ta, ya ce, yo ashe ma jakar duk bokin iska ne, babu komai a ciki sai kayan kwalliya. Ya saka hannu cikin aljihun wando, ya ciro kuɗi rafa 'yan naira 200 ya nuna mata, tare da saka mata a cikin jakar. Ya ce, ga wannan ki sha sweet. Ta ce, amma fa sun yi yawa. Ya miƙa mata da jakar ya ce, sai dai idan kin raina ne. Sha'awa ta yi murmushi, ta ɗan harare shi, ta ce, na gode. Ya kaɗa kan shi ba tare da ya ce mata komai ba. Adam yana fita bai zame ko ina ba sai gurin Aleru. Yana ɗaga labulan ɗakin, ya hango ta kwance akan katifa, sanye take a jikinta da wata 'yar doguwar riga.
wacce iyakacinta bakin cinyoyinta. Rigar ba ta da hannaye. Kamshin turaren Adamsi shine ya sanar da ita zuwan shi, don haka ta yi saurin waigowa tana yi masa wani murmushi na musamman. Daga bakin kofar shigowa ɗakin ya ja ya tsaya, wai shi a dole sai ta zo ta tarbe shi. Ta gane abin da yake nufi, don haka ta taso cikin takun yanga ta tsaya a gaban shi tare da riko hannayensa tana yi masa murmushi. Sun samu tsayin lokaci suna cikin wannan yanayi na shaidanci. Ubangiji Allah ka ƙara tsare mana imaninmu. Ranar wata Laraba, Sha'awa sun tashi daga makaranta. Zaune take tana zaman jiran zuwan Adam domin sun yi da shi zai zo ɗaukar ta. Tana zaune motar gidansu ƙawarta Zi ta zo ta gabanta, har sun wuce sai ta ga motar tana zuwa baya-baya. Aka zuge gilas ɗin tagan ƙofa. Zi ta leƙo ta windo ta ce, Sha'awa, ki zo mu je mana. Sha'awa ta yi murmushi, ta yi magana gami da girgiza kanta ta ce, na gode Zi, yayana nake jira, na kuma san yanzu yana kan hanyar zuwa. Muddin na tafi ba zai ji daɗi ba. Zi ta ce, shikenan, Allah ya kawo shi yanzu. Sha'awa ta ce, amin, na gode, sai gobe idan Allah ya kai mu. Suna barin gurin, motar Adam na sanyo kai. To jama'a, domin sanin yadda za ta kaya tsakanin Adam da Sha'awa, ko shi ma zai zarge ta ne ganin wucewar motar, sai ku tara gobe idan Allah ya kai mu. A madadin ni Ibrahim Muhammad Katuru da na shirya na gabatar, nake ce muku sai Allah ya kai mu gobe.